Jama'a, na taso daga jihar Nasarawa lafiya. Na shigo Akwanga, na bar Akwanga zan zo Jos. Aka kira ni a waya akan cewa jibi za a fara rabon kayan abincin nan na mutane na. Da na TikTokers dina kenan. Okay. Sai na tsaya a Jos. Na kwana a Jos. Da safe sai na shigo Kano. Dama Maiduguri na nufo. Sai hanyar ta canza mun sakamakon kirana da aka yi, sai na zo Kano. Ina zuwa Kano kashe gari, dama shine taron. Na zo gurin misalin karfe 10 da wani abu. Alhamdulillah na ga dandazan mutane yan Kannywood. Wasu ma wanda na dade ban gansu ba, akwai waɗanda ma ban taba ganin su ba. Sai a wannan rana. Da wannan nake sake godewa shi super coordinator wato Nuhu Abdullahi, Allah ya saka ma da alkhairi. Kayi abinda a masana'antar Kannywood da yawa akwai waɗanda sun samu dama da yafi naka, amma ba su yi irin abin da kai ba. Na farko, kai baka ware wai waɗannan su ne kake tare da su ba, baka ware cewa waɗannan su ne masoyanka, waɗannan su ne ba sa son ka ba. Ka sa aka yi list, duk wanda da sunansa a list ɗin nan ya zo ya karɓi shinkafa, ba buhu ɗaya ba. Akwai wanda ya samu buhu 5, mai buhu 3, mai buhu 2. It depend on capacity ka. Alhamdulillah, Allah ya saka ba da gidan aljanna. Wallahi da a ce waɗanda suke da makami da waɗanda suka samu dama a masana'antar da za su yi irin abin da kake yi, wallahi tallahi da an fi ƙarfin a fito ana ga ɗan Kannywood nan da Allah ga account number a taimaka mar. Allah ya saka ma da gidan aljanna. Okay. Na zo gurin ina tsaye a bakin gate ina waya. A nesa dama na hango Tijjani Asase yayi parking yana zuwa. So ni sai na dan yi gefe. Ina tsaye ina waya kawai sai na ji naushi, duka naushi sosai fa. Da ya kutufe ni anan. Kuma kun san akwai azumi. Duk wanda yake da azumi yana lakin din abubuwa da dama a jikinsa. Sai nayi ta maza dai na jure. Dan so nake na juya ma na ga waye. Ina waigawa ya already ya sake kawo min hannu. Sai na kama hannun na dan janyo shi, da na naushe shi anan shine sai ya fadi. Faduwan da yayi wallahi jama'a a tsakanin babura ya fadi. Ina da damar da zan iya sauciki ne a kafata, wallahi ina da damar da zan iya tattaka fuskar sa. Amma abu biyu na duba. Na farko, muna wata mai albarka kuma kariya ce. Wannan naushin da na marma kariya ce, wanda kuma ibada ne. A addinin musulunci ibada ne idan aka zo a kashe ka ko a jimaco ka kare. Wannan naushi da namar guda ɗaya ya faɗi wallahi kariya ce. Ban tattaka mar fuska ba, ya tashi. Da ya zabi da ya tashi, mutane sun riga da sun zo. Mutane ne da yawa a gurin, su Baba Ari, su Waye, su Daushe, yan fim din mu, su Garzalimi ko su Isa Feroskan Presto, mutane da yawa. Da aka shiga tsakanin, daga bisani wai sai je dauko irin bulo din nan, bulo wai zai zo ya buga mun. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da na san zai je ya dauko bulo da lokacin da yake kasa da na mummurje fuskar sa wallahi. Sannan na manta ban faɗa muku ba, abu na biyu da yasa naki lokacin da yake kasa na illata shi, taron waye muka zo, mun zo taron Nuhu Abdullahi coordinator. Idan wani abu ya faru a gurin nan taron nan ya watse, ni record dina ne zai lalace. Wallahi tunda nake masana'antar Kannywood ban taba fada ba sai jiya. Kuma wannan ma kariya ce, dole zan kare. So da ya tashi da yazo da bulo nace a kyale ni a barni da shi minti 2. To mutane dai manya kaza waya mutuwa tashi aka shiga da ni ciki. Jama'a, kamar yadda na faɗa baya, kar ku duba kiyayya da kuke yi min. Ku duba Allah, ku yi adalci. Dan Allah dan Annabi, me aibuna, me laifina? Kawai ina tsaye mutum ya zo ya naushe ni da azumi a bakina, ai kisan kai ne, kashe ni yayi niyan yi ai. Magana fa ta gaskiya kenan. Sannan kuma Tijjani Asase, magana ta ƙarshe akan ka. Kai yanzu kana ganin ba tonan asiri ba uban gidanka rarara ka tonawa asiri ba? Abun kunya kana tare da rarara ba kwa rabuwa tufo, kai ne na hannun damansa, amma ka zo karɓan shinkafa buhu ɗaya
da naira 10,000 na ga an baka 10,000 ma dan Allah yanzu kai ba rararan ka bata suna ba me hakan yake nufi baya muku kenan of course na rantse da Allah ina level ɗinka in nazo na karbi abinci a gurin nan Allah ya tsine mu sannan ina mai tabbatar ma ka sani ni ba irin ka bane ba shinkafa buhu ɗaya nazo karba ba wallahi na al'ummata na tiktokers na yan tiktok dina wallahi abin da ya kawo ni kenan ka sani ni ba matsiyaci bane so na fi karfin ka wallahi I repeat na fi karfin ka kuma ka ci albarkacin abu biyu azumi muna watan Ramadan sai kuma bana so ne abinda dandana mun murje ma fuska da yanzu ba wannan maganar ake ba wallahi so ka kiyaye duk abin da zaka yi a rayuwarka ka yi shi akan gaskiyarka wallahi babu wani dan adam da yayi sai ga bayanka kuma ni kaina gaskiyar ce ta cece ne a wannan gurin ba dan haka ba ai abin da kai niyan yi min wani abu ne daban ai to na fi karfin ka wallahi I repeat na fi karfin ka wallahi kai karamin shege ne a film kake fitowa a dan daba mu kuma ka je ka tambaye record din mu kawai an riga da an tuba an girma tunda ba yara bane mu duk wanda ya haura shekara 40 ba yaro bane wannan ita ce gaskiyar magana so masu kallo na yan comment da kuke zagi na ku sani kuma duk wanda ya zage ni akan wannan issue za mu tsaya da shi a gaban Allah kuma da larabci zai faɗi hujjarsa me haɗi na da shi wannan fa ba ni na faɗa ba alƙawarin Allah ne sai Allah ya yi wa kowa hisabi so akwai wannan rana shi yasa na rantse da Allah ni a social media idan naga mutum yana zagi na akan abin da bai ji ba bai gani ba bai san menene silan abin ba wallahi tausayi yake bani wallahi kuma shi yasa ni in ana zagi na ma daɗi ma nake ji saboda na riga da na san sakamakon ƙarshe ai ba farkon ba ƙarshen so mu jira yawwa ne kowa fatan alkhairi wassalamu alaikum warahmatullahi